kuma da yi mu je makaranta duk wani baya zuwa makaranta shi wata ran za a kai makabarta ya zama dole ku san manufata turin si ba mu je makaranta kana ni karfafa makaranta komai yau sai kai makaranta ko da kudi sai kai makaranta ko babu kudi sai kai makaranta mu je makaranta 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 komai na komai sai kai makaranta na kai aiki na gwamnati sai kai makaranta na kai aikin polis sai kai makaranta na kai ko siyasa sai kai makaranta na kai ko kasuwanci sai kai makaranta na kai kai makaranta Ku je makaranta kai, na ce ka je makaranta kai.